a Jigawa tanka ta faɗi, wai sun je ɗiban gara ɓasa ko ganima ne, mutum kusan 200 ko 150 sun cinye, wuta ta cinye su. To nan abin tambaya ma tukunni shine, shin mai ɗin nan da tankan nan ta faɗi da masu ka je ɗiba, nawa suke ɗiba ne? Na mutane? Sata kenan? To shi ɗan Najeriya haka yake kayan wani kamar da shi naka? Kaga dai ba baka aka yi ba. Wa in ɗebewa ne wa ya kamata ya ɗebe mai shi? To kai kaje kana ɗiba, ka ce ganima, ganiman wa? Wannan ɗabi'an da 'yan Najeriya suke yi. A ta yana nuna maka zukatan 'yan Najeriya ana training ɗin mutane, ana bringing ɗinsu up da ɓarna, criminality. Shikenan mota kawai yanzu idan motar dakon kaya ta zo ta faɗi ta yi ɓarin kaya, misali irin kayan provision ɗin, ke ne kuje kuɗi ba? Ya zama naku? Sai an sa mai gadin ba ka ɗebewa za yi? Kenan mu irin tunaninmu kenan? Baka tausayawa mai shi ba, ka zo kana ɗiba kuma kana gani? Kuma ma an ba jahilci ba, abu ne very inflammable, mai kamawa da wuta, ka je kana ɗiba? Da jarka, da kwano, da ƙoƙo kana ɗiban mai? Kai, ni abu ya kan ban mamaki wallahi, shi ɗan Najeriya, a'udhu billahi. Ka je kana ɗiba? Mai? Lallai za a daɗe ana asarar rayuka a Najeriya, za a daɗe. Aka hira da wani uban yaro, ɗazu nake ji ko a BBC ko ina, wai yana kiran ɗan, ka zo sai ce a'a sai ya tafi, shi ma na cin wadda wutar ta ci shi. Ɗana wai ce masa ya zo ya ƙe tafi. Kaga yana nuna maka shi ma baban, kai ya ba. Ni ɗana in ce ka zo ka ƙi ka tafi, kuma ka dawo ka shiga gidana, waye ubanka? Dan ba ni ne ubanka ba za ka dawo. Ɗana zo ya ƙi, ya je wutar ta cinye shi, kuma uban yana bakin ciki ma yana damuwa. Yaro da ba dai maka da'a ba zai je sata, don sata ne, wallahi talai sata ne, sata zai je. Duk wadda motar da ta faɗi ya je ya ɗauki abu ya je zai ɗiba, wallahi ɓarawo ne. In ka aje a shagon kama da ya shiga ya ɗauka, sai ya shiga ɗauka. Allah mai tarbiyyar 'ya'yanmu su san halal da haram, san me nasu me ba nasu ba. Mai tarbiyyar 'ya'yanmu mu nuna 'ya'yanmu haramun. In Allah ya jarrabe ka ba da zaka, amma dai ka nuna masa ka fita, ka nuna masa ɗaukan taɓa dukiyan wani haramun ne, ya je taɓa, to ka sauke nauyinka, Allah bai tume ka ba. Amma wajibin yanzu ne 'ya'yanmu mu nuna musu ba haramu. Sai da ga dukiyan gwamnati sata ta yi yawa, da shugabanni talakawa yawanci duk barayi ne.